Burbudo a kafta mana subscribe kazalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda ko da yaushe da muka tura sabon dauka. Ya aboki na barka da aiki. Ya barka. Ya garin. Ya gida. Lafiya kalau ya aiki. Lafiya. Ka ce kun koma noma. Wallahi muna nan muna fafa. Baba Buhari na gyara ke. Baba Buhari. Da ku cika tumbin ku kiyon da kuke so. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Ku da yara. An gudu lafiya. Lafiya. Nan gonakin ku ne kuma? Wallahi. A ga mana nan muke mane. To anan kuke noma? Anan muke fafatawa. To gonakin na canjeji ba. Gonaki na canjeji an kyale su. Ba za a noma ba kenan? Ina sai dai a kiran zuwa baɗi haka za a aikin. To shi ke ba matsala ne zan je ne noma. Sai mu haɗe su gaba ɗayan noma. Ka haɗa su gaba ɗaya. Mu haɗa su gaba ɗayan noma inda da ku ba za ku noma ba. Zaman banza kuke a gari. Za mu noma. Mu ne nan masu zaman banza. Nan gonan mu ne fa gadin. Kai mu ne nan masu zaman banza. Mu masu zaman banza ne a ce wannan gona iya ita kaje za ku gadi kawai. Mu ne nan ba su zaman banza a garin nan. Me aikin mu? Me aikin mu? Waye ne bai ga aikin mu? Ga mai. Me aikin mu? Za ka gane aikin yaro ni waya caje kanka yaro ya haƙuri caje kanka ya haƙuri ni ban zo da zafi ba ka zo da zafi ya haƙuri ka ga aikin da muke da kake ce mana yan zaman banza ne ku da ni dai na sani a garin nan ba inda kuke zama babu wanda sun ku da ake yin ba da ka ji aboki na ba zan burma wani nan ba kawai aikata mai ya haƙuri ga yamin da aikin da kuke yi gaya mun aikin da muke waye bai san aikin mu ba aikin ku na ku na fa ya hakuri mana kai ba su san me kake yi ba ne ya za ka zo kana wannan abin ne baba dan Allah ka yi haƙuri ka rufa mana asiri ka yi haƙuri. Burbudo a kafta mana subscribe kazalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda ko da yaushe da muka tura sabon dauka